yau fa na ji jiki ba ga alamu na mun gani gaskiya yau fa bayan mun tada ba wannan bane abun bakin ciki bayan mun tada ka aiki yau na je na kwanta a gida na kunna radio wani ji labari wai a ce na an haihu ciki na cin abinci na aiwa ai da ma an saba kai ba wani cin abinci ba ciki juna biyu kai ko kure na mu ciki za yarinya za sai fara ciki Doctor, zaka je ka suyo wannan kwayar ka sha to in kai tusa kawai iya kanshin wannan abin da ka suyo in ka suyo na ayyukan ka da ta dinga yi hai doctor ah to ci gaba ne aka samu ka ci gaba ne ilimi wasa ne